Yauwa yanda za ku yi wancan plus ɗin da na saka, waɗanda ba su san yanda ake ba, first idan ka zo ka shige sa kamar haka, nan za ku ga akwai account ɗaya a kai. So yanda ake saka account, so abin da za ka yi, za ka zo ka nan, bari na gwada muku. Ga shi nan wurin inda kuka kalla alaman hannu a wurin, to idan ka danna kamar haka, sai ka zo ka sake ka danna wannan wajen. Za ka zo ka danna akan next, ga shi nan. So idan ka danna next, abin da za ka yi a gaba, za ka zo ka danna inda suka saka wannan continue using phone number ba. So in ka zo ka danna wurin, sai ka zo ka ƙara danna next. To a nan sai ka saka number wanda za ka yi da ita. Ni already ga number da zan yi da ita. Ya zamana ka buɗe mata WhatsApp, sai ka zo ka nan wurin da ku kalla inda aka saka country. To za ka zo ka taɓa wurin ne, sai ka danna, ga shi 234 ya zo, sai ka zo ka a nan wurin ga inda suka saka get code nan, ga shi nan. To za ka danna a wurin, to za su baka wasu code guda 6. So za ku kalla sun yi min message ma ta sama nan. Wa'innan code ɗin da suka baka, za ka zo ka yi copy. Akwai alaman copy a ƙasan gurin nan idan kun kula, ga shi nan, ga shi copy. In ka danna zai yi copy. In ka yi copy, za ka je WhatsApp ɗinka. Ni sun min message ta nan, ga shi nan. So za ka iya bi ta kan message ɗin, za ka iya ka je ka ta kan WhatsApp ɗin, ga shi nan. In ka shiga cikin WhatsApp ɗin, abin da za ka yi, za ka zo ka can sama nan, ga wasu ɗigo-ɗigo guda 3 ina nuna muku, sai ka danna wurin, sai ka zo ka ga wurin da suka saka link device, ga shi nan, sai ka zo ka danna. So sai ka danna wurin da suka saka link a device, ga shi nan. In ka danna, sai ka zo ka danna use mobile data, sai ka zo kuma ka danna nan ƙasa nan link with phone number, to sai ka zo ka danna. To wannan code ɗin da ka kwafo, ni bari na yi pasting ɗinsu, kun gani, ga shi nan. To shi kenan, haka ake yi. To haka za ka bi kai sauran gaba ɗaya. Za ku buɗe WhatsApp da yawa. Na taɓa saka muku multi space. Wannan wasu business ne, ko me ya sa maka za ka iya rubuta a nan. To za ku kalla ya hau. Kun ga na yi linking account 2 kenan. To haka za ka zo ka ta jera su.